Edor yaro iyaye ku ne zan fara jawabi na a gare ku zan fara ku ne tushen tarbiyyar iyaye bi ma'ana mata yan matan gari kin bayan mutuncin ki akan kuɗi kalilan kai ku samare kanka na dawo kana ji kana gani zaka bata ta yan kuɗin da zaka bata shine tazata kai kakkamanta uwan nan da ka bata ita ce uwa gobe yaran nan da ka bata shine uba gobe wasa ne ake gari mata ya duka mun wasa da karewa kullum mu ne muke harawa da karewa ƴan mata ka ku damu yan kuɗin da za ya baki kalilan shine zaki sai da mutuncin ki abinda zai baki dan kalilan shine zaki sai da mutuncin ki gobe kake mata ke ce uwa kun je wasa gulbi ya baki kuɗi ya bata miki rayuwa shikenan babu magana aure aje shi gefe wani lalacewa wai har gari suke zuwa gurin neman samari da su amfani da su lalacewa ne muna ta fama muna ta talauci amma su ko halin in kula ta san ko bata aiki ba dole za ta ci abinda Allah ya baki ba haka yace ba ki aure ki raye sunna ki sami yara shine koyarwa manzon Allah amma ki sai da mutunci ki gaba ɗaya ɗan mata samari mu duka mu lalace ba halin in kula uwaye sun kyale sai uwa ta ce wa ita wata fi karfinta ta ina ki aifi yaron ya fi karfin ki ta ina ki aifi yaron wai ya fi karfin ki yarin yake da kike ta fi karfin ki dama ce mu ai babu tarbiya kin yi halittin birs ko halin yin kula gwamnati na gani ko halin ta duma kowa ya kyale ko halin yin duma malami shi da ke duma ba a shurare waka ko ina shine abu shurare kai matasa mu jarar gaban mu in bu mu yi kyau ba Allah bai mu kyau in bu mu tushe kasa ba Allah bai kyau to wallahi sai mu kula kamar ranan yanzu mutuwa tana dauka ne babu ranar jiba rayuwa ga ta nan dubul muke ta yi Allah dai ka sa mu dace mu ma da naulafi ina kira gare mu duka sai mu gyara